عليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الجن والإنس يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون
أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَنْ نُؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اللَّهُ أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ رِسَالَتَهُ سَيُصِيبُ الَّذِينَ أَجْرَمُوا صَغَارٌ عِنْدَ اللَّهِ وَعَذَابٌ شَدِيدٌ بِمَا كَانُوا يَمْكُرُونَ فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون فهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون وربك الغفور ذو الرحمة وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barka mu da saki haduwa a wannan masallacin mai albarka masallacin Juma'a na Professor A Gondu dake a nan Sabo Unguwa Arkilla a jihar Sokoto inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinin watan Ramadan yau Asabar 8 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina muna nan cikin suratul ankabut kuma je mun tsaya aya ta 52 yau zamu tashi aya ta 53 wayasta'jilunaka bil azab a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wayasta'jilunaka bil azab walaula لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون دما wannan sura tusa da ta fara zai kasance wani lokaci Allah yana magana da mu'minai wani lokaci Allah yana magana da kafirai dama mun yi magana suka tana magana game da ibtila'i da fitina da aka ta jaraba mu'minai da ita da mutanen Makka kuma aka kawo kissoshi da suke tabbatar da mu'minai da suke ƙara sa kafirai su gane cewa ko da fa sun yi jayayya da abubuwan imani to ƙarshen lamari dai su za su shankaye a jiya karatun da muka yi jiya nace a wannan sura kasancewa ta sauka ƙarshen zaman annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka don haka an fara yi mana maganar hijira an fara magana an fara muwa mutane maganar madina don shi je makanta wala tujadilu ahlul kitabi aka fara magana ahlul kitabi da yadda za a mu'amala da ahlul kitabi saboda me saboda musulmi su shirya mazaman madina domin a makka da ake saukar da wannan ayat da ake saukar da wannan surat da mu'minai suke babu ahlul kitabi don haka duk wani abu da ya yi maganar madina ko yi magana ahlul kitabi ko yi magana hijira to yana nuna ma mu'minai ne su isti'dadi kamar yau za mu ji wasu ayoyi daga ciki Allah ya ce wayasta'jilunaka bil azabi kafiran makka suna cewa a gaggauto azaba suna cewa a gaggauto azaba ayi musu azaba da sauri in kai annabin gaskiya kake to azaba ta saukaso musu ta sauko musu tun yanzu suna son a yi gaggawa da ita suna son su kore ka kamar da Allah ya ce wa in qala allahumma in kana hadha huwa alhaq min indika fa amtir alaina hijaratan in kana hadha huwa alhaq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samaa'i aw ittina bi'adhabin aleem wai qallahumma in kana hadha huwa alhaq min indika la lokacin da suka ce ya ubangiji addu'a ce suka in dai wannan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da abinda ka aiko shine gaskiya inda kake fa amtar alaina hijaratan minas samai ay muna ruwan duwatsu daga sama
wasu Yahudawa da suka hadu da Qurayshawan Makka suka ce babu wawaye irinku, kamata ku ce in gaskiya ne Allah ka shiryar da mu zuwa ga wannan hanyar, amma in gaskiya ne to Allah ya muna ruwan duwatsu daga sama. Kaga wannan addu'a ce ta wauta, ya zama gaskiya ku kuma kun halaka. Kamata ku yi addu'a in gaskiya ne to Allah ya tabbatar da ku akai, ku kuma Allah ya sa ku gane. Sai shine Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azab, suna yi maka gaggawa azaba, suna bukatar ka a sauko azaba da gaggawa. Walaula ajalun musamman laja'ahumul azab, bancin wani lokaci abin ambato wanda Allah ya aje wajen shi cewa wannan lokacin zai zuwa da azaba, da su ya zo musu da azaba yanzu, wata nacin su da cewa a zo da azaba yanzu, da tattalin kore kada za su yi ba shi zai sa mu zo musu da azaba ba. Azaban mu aje ta zuwa wani lokaci abin ambato, in lokacin yayi to azaba za ta zo musu, kamar yadda aya ta gaba za ta yi mana bayani. Sai Allah ya ce wala ya'tiyannahum baghtatan, azaba za ta zo musu babu shiri, babu shiri, ba su shirya ba, sun za ta zo musu ba, wahum la yash'uruna, ba tare da ma sun kula za ta zo musu ba. Wannan shine ranar Badar, ranar da aka yi yakin Badar ba su taba sanin cewa Abu Jahal bai taba sanin nan za a kashe shi ba, Umayya bin Khalaf bai taba sanin nan za a kashe shi ba, Walid bin Mughira bai taba sanin nan za a kashe shi ba, manyan Qurayshawan Makka ba su taba sanin nan za a kashe su ba. Babu dalilin da zai sa su fito yakin wajen Badar yaki, babu wani dalili. Amma Abu Jahal ya dage ya ce lalle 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 sai sun isu sun hito, kuma ya gamsar da mutanen Makka. Abinda ya fidda yakin Badar shine dukiyoyin musulmi da aka kwace lokacin da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Sai aka kwace dukiyoyinsu, aka kwace gidajensu, aka kwace iyalansu. Waɗannan dukiyoyin sai aka haɗa su aka je da su kasuwanci a Sham, kuma ba a zuwa kasuwanci a Sham sai an wuce ta Madina. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin cewa ga dukiyoyinsu can an haɗa da dukiyoyin mutanen Makka, za a je kasuwanci, sai ya fita bi waɗannan dukiyoyin domin ya kwato su, domin ya amshe su. Sai suka tsere, ya kasance bai samu kama su ba, suka je Sham. Bayan sun yi sayayya suka dawo, sai Annabi ya biyo ya tare su ya amshi dukiyoyin, kuma Annabi bai samu tare su ba, suka kukuce da sauri suka wuce. To tunda suka wuce Annabi ya haƙura, su kuma Abu Sufyan da yake shine shugaban kafila, shine shugaban tawagar, ya aika wani mutum da sauri. Shi Abu Sufyan yanzu yana tafiya ne na raƙumai da sun ɗauko kaya, don haka kaɗan kaɗan raƙumai su ɗauko kaya suke tafiya. Sai sa wani Yahudoki da gudu ya samu mutanen Makka ya gaya musu cewa ga Muhammadu nan ya fito zai kwaci dukiyarsu. Ko da suka yi shiri za su fito, Abu Sufyan ya koma aikawa ya ce a gaya musu cewa mun tsira. Suka ce a'a, sai sun fito Badar, sai sun sha giya, sai sun yi rawa, sai dun Larabawa sun ji labarinsu, sun zo sun kawo Muhammadu hari ba ya da iya da su, ashe ajalinsu ne ke kiransu. Shine Allah ya ce wala ya'tiyannahum baghtatan, zai zo musu ba zato ba tsammani, zai zo musu ba shiri, inda ba su yi tsammani ba, saboda sun fito mutum dubu, suna ganin komi suna iya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya ce mutum 310 wani abu bai da niyyar yaki, bai yi shirin yaki ba, bai ganin cewa kaza, shi ya fito ne wata wadduna anna gaira zati shaukati takunu lakum, su musulmi sun fito ne suna son su samu kafila, ba yaki suka fito ba, don haka ba su fito da makaman yaki ba, ba su da shirin yaki ba, sun fi so su 300 da wani abu sun biyo kafila, sun biyo wannan ayari da ya ɗauko kaya, haka suna ganin ko babu wasu makamai za su iya kama su. Su kuma sun yi shirin yaƙi suka fito, kuma duk da haka nan Allah ya tozarta su, Allah ya sa aka kakkashe manyansu, Allah ya sa aka kawo ƙarshen lamarinsu. Shine Allah ya ce wala ya'tiyannahum baghtatan, lalle wannan azabar da suke kira ta zo za ta zo musu babu zato babu tsammani. Wahum la yash'urun, ba su ma kula ba, ba su ma damu ba, ba su ma gane cewa ita ce a tafi ba. Shi ne yaƙin Badar. Yaƙin Badar shi a matsayin ruwan ufana, yaƙin Badar shi a matsayin ruwan da suka halakar da mutanen Annabi Musa, yaƙin Badar shi a babban aya, shi a matsayin tsawa da aka ba mutanen Annabi Salihu, matsayin tsawa da aka baiwa mutanen Annabi Shu'aibu, matsayin ruwan duwatsu da aka yi, watan shi abin da ake ce yawmul Badar yawmul Furqan, ranar tararrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Sai da aka yi yaƙin Badar, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙarfi, Larabawa suka ji cewa Qurayshawan nan da suke faɗa da shi yau Allah ya kawo ƙarshen su. Mun ga Qurayshawan nan da suke faɗa da Muhammadu an daɗe ana faɗa har sun kore daga Makka da shi da mutane ne, yau ya samu nasara gare su. Sai Allah ya ce yasta'jilunaka bil azabi, suna gaggawa a zo musu da azaba. Wannan azabar duniya kenan za ta zo musu ta yaƙin Badar, za ta zo musu ba su shirya ba. Suna gaggawa zo musu da azaba, azaba biyu, kala biyu gare mu. Bancin ta yaƙin Badar akwai wata, shine yasta'jilunaka bil azabi, suna yi maka gaggawa a zo musu da azaba.
wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, su san jahannama mai kewaye kafirai ce. Bancin yakin Badar da aka sha a nan duniya akwai mai jiran su, kuma ai a lahira ita ce azabar wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Kaga azabar wutar jahannama ita ce babba, tafi azaba da wahalar da suka sha a yakin Badar. Don haka gaggawa azaba da suka ce ai musu gaggawa azaba, to ga ai musu gaggawa azaba guda biyu, akwai ta duniya kuma akwai ta lahira. Sai Allah ya ce yawma yashahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim, ranar da azaba za ta lullube su ta saman su da kuma ƙasan ƙafafun su. Wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'maluna, sai Allah ya ce musu ku dandana abinda kuka kasance kuna aikatawa. Na kafirci da kangara da cewa azo muku da azaba, yau ga azaban nan in za ku iya hakuri ta kun ba mu iya hakurin azaban wuta. Don haka suna gaggawa azo musu da azaba, za mu zo musu da azaba har kala biyu, ta duniya da ta lahira. Ta lahira ta fi girma, don shi za ta lullube su saman su, za ta lullube su kasan su. Ya ibadiyal ladina amanu, ya ibadiyal ladina amanu, inna ardi wasi'atun fadiyaya fa'budu. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. Kamar yadda muka ce wannan surat, Allah yana magana ne da mushrikai da muminai. Wani lokaci a juya ana wa mushrikai magana, wani lokaci a juya ana wa muminai magana. Yanzu su da suke roƙo a gaggauto musu da azaba, an gaya musu za a gaggauto musu da azaba, kuma kala biyu azaba kala biyu za ta zo musu. Amma cewar da suke a zo da ita da sauri, da neman ƙurewa da suke, ba shi zai sa a zo da ita ba. Tana nan ajalin musamman, wani lokaci da Allah ya ike abin ambato, inda Allah in ya yi to wannan ajalin musamman azaba za ta zo musu. Yau sai Allah ya juyo yana magana da muminai, sai ce ya ibadiyal ladhina amanu, ya ku bayina waɗanda kuka yi imani, inna ardi wasi'atun, ƙasata mai yalwa ce, fa iyyaya fa'budu, ni ya kamata ku bauta ma. Wata wannan ayat ta fara ce muminai ku yi shirin hijira. In sun hana kunan har suna izgili, suna istihza'i, suna kiran a sauko so musu da azaba, to yanzu ku muminai, yanzu ku kuyi tunanin ban musu wannan ƙasa, ku je wata ƙasa. Wannan aya suna cikin ayoyi na farko-farko da suka fara nuna man muminai cewa ku yi hijira. Kamar yadda muka faɗi, an saukar da suratul ankabut ne ƙarshen rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ta Makka, an yi kusa hijira. Don haka sai Allah ya saukar da wannan aya domin ya nuna man muminai cewa ku yi hijira. Ya ibadiyal ladhina amanu, ya ku bayina wa'inda da kuka yi imani, inna ardi wasi'atun, ƙasata yalwa gare ta, fa iyyaya fa'budun, ni kadai ya kamata ku bauta ma. Imam Ahmad ya fidda hadisi da isnadi hasan a cikin musnad din shi, yace haddathana Yazid bin Abd Rabbih qala haddathana Baqiyyah bin al-Walid qala haddathani Jubair bin Amr al-Qurashi qala haddathani Abu Sa'd al-Ansari عن أبو بحر مولى الزبير بن الأوام عن الزبير بن الأوام رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يأتي البلاد بلاد الله كاسا شيغر ودن اللاني والعباد عباد الله سنن باي باي اللاني فحيثما أصبت خيرا فأقم. Duk inda ka samu alheri ka tsaya nan ne a garinku. Baka duk inda ka samu yalwa da addini, ka samu kasuwancin ka yana yi da kyawu, ka samu an dauke ka aiki to nan a garinku, kakkai ta jin cewa wai ka bar garinku. Al ibadu ibadullah ba al biladu biladullah, duk garuruwa na Allah ne. Wal ibadu ibadullah, bayi kuma na Allah ne. Fa haifu ma asabta khairan fa aqim, duk inda ka samu alkhairi kai zaman ka a wannan garin. Don haka ana kwaɗaitar da muminai, muminai sun samu alkhairi ne a Madina, a Madina ta karɓe su. Don haka sai Allah ya ce musu ku yi hijira zuwa Madina. Madina ma garina ne yadda Makka ma garina ce. Don haka ku bayina ne a Makka, bayina ne a Madina.
don haka haka dan adam ya kamata ya kasance duk inda ya samu zai bauta wa Allah duk inda ya samu zai samu yarwa ko ta rayuwa ce ya koma can ya zauna ba laifi bane don haka in kana dan Sokoto zama ya kai ka Kano sai kai zaman ka can can arzikin ka ya karbu can kake samun zuwa makaranta in Lagos ne can kake samun arziki can kake samun zama makaranta in Sudan ne in ina ne kake iya zama ka bauta wa Allah in ina ne kake iya zama da mutanen kirki in ina ne kake zama kai ka zamna ka nemi arzikin ka cikin yalwa cikin kwaciyar hankali in ina ne kake iya amfanin mutane to kai hijira ka koma wannan garin ba laifi bane shine ya ibadiyal ladina amanu ya ku bayina waɗanda kuka yi imani inna ardi wasi'atun haqiqa ƙasa ta mai yalwa ce fa iya ya fa'budu ni kadai za ku bauta ma gaka duk inda za ku samu saukin bauta min ku je can kullu nafsin dha'iqatul maut idan kuna jin tsoro in kuka tafi can ku mutu inda ba garin ku ba idan kuna jin tsoron wahalar hijira ta sa ku mutu idan kuna jin tsoron wani abu na mutuwa to kusan duk inda kuke ma kullu nafsin dha'iqatul maut kowace rayuwa za ta danɗana mutuwa da wanda ya zamna a Makka da wanda ya hijira ya koma Madina da wanda ya hijira ya tafi Habasha da wanda ya zamna nan da wanda ya zamna can kowace rai ta danɗana mutuwa don kada tsoron mutuwa yasa ku kasa hijira ku kasa barin garuruwan ku thumma ila ina tujauna sannan zuwa gare mu za ku dawo da wanda ya mutu Makka da wanda ya mutu Madina da wanda ya mutu nan da wanda ya mutu can duk inda Allah za su dawo don kuma yi hakuri ku yi hijira hijira da ni nake so ku yi hijira sai in ba ku ladar ku ta hijira don ka dan adam kai ya zai yana jin tsoron wani abu domin gudun kai ya mutu in dai abin nan na kwarai ne mun ne na farko sun fita jihadi takka ji tsoron fita jihadi in lokacin da ake fita jihadi ne takka ji tsoron fita neman abinci gudun in ka tafi neman abinci kila ajalinka yana yiwa ya kasance a can duk wani abu da musulunci ya halatta ma ya kwadaita maka ka je ka yi shi ba za ka mutu ba sai radda Allah ya kaddara za ka mutu mutane da yawa sun fita jihadi sun dawo lafiya lau sun bar wasu gida sun mutu a gida ba su je jihadi ba aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada duk inda kuke sai mutuwa ta riske ku ko kuna cikin manyan manyan gidaje wanda aka kawata aka tsawaita da gini mutuwa in ta zo zata riske ku wani mai wa'azi comedian yake cewa da azrailu yake cewa da azrailu ya zo da jira kika gura mai bila can ta yaje ya doki addu'a can yaje ya doki a bila a cikin shugaban ya doki mutane da yawa mutala muhammad yana cikin shugabancin kasa shi ma ya rasu can ta je ta iske abacha can ta doki mi sunan shi taje ta doki shugaban kasa na farko sa abubakar tafawa balewa ba ciki ta dokai ba amma dai ta dokai ne a cikin mulki don haka mutuwa duk inda kake za ta riske ka don haka tsoron mutuwa lokacin ka bai yi ba wannan wani hauka ne in lokacin ka yayi malaman tarihi suna ba da wani labari wallahi a'lam bi sihhatihi cewa mala'ikin mutuwa ya je inda annabi Sulaiman da je inda annabi Sulaiman sai yi ido biyu da wani mutum sai ya tsora mutumin ido sai mutumin ya ji tsoro sai ya ce ma annabi Sulaiman duk Allah ya sa aljannu su doke shi su kai su can wajen sin can aje shi karshen duniya sai ya sa aljannun take suka doke shi sai mala'ikin mutuwa ya ce ma annabi Sulaiman abinda yake ta mamaki wannan mutumin Allah ya ce ya doke can wajen sin amma ya zo ya iske shi da wuri ashe shi zai yi kokari a ɗan sauri a doke shi a kai shi can aka doke shi a kai shi can ita je ce ya ashe shi da ba ce zai aisa shi to haka mutuwa take duk idan kaddara ta same ka za ta same ka zaman ka cikin gida zaman ka cikin daki zaman ka kewaye da sojoji yanzu abin da yake cewa mutuwa ta iske mutuwa a cikin gidan shugaban kasa ta dauke shi da tsaro da waye da komai da komai kaga wani ya nuna maka duk inda kake ba za ka kubce mata ba daidai wannan lokacin wani na can cikin daji wani na can ɗan fashi sun tare shi wani na can amma Allah bai nufa kwanan sun kare ba don haka za a yi kuma a bar shi kuma ya rayu kuma a ci gaba da tafiya don haka kullu nafsin dha'iqatul maut kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa thumma ilaina turja'un sannan gare mu za ku komo kuma wannan yana nuna mutane su kyautata aiki ga Allah za su koma kuma kowa sai ya ɗanɗana mutuwa mutuwa ita take lalata maka jin daɗi ana kiranta hadimul lazzat mai lalata jin daɗi in kana cikin kuɗi ko kana cikin mulki ko kana cikin zama lafiya kanci hankali ka tuno da za a mutu da ɗan shekaru mai kaɗan zaka zan khabaru kana a ce an yi ka riga ka wuce to sai yasa ka ji tsoro sai ka kai kyautata aiki tsakaninka ka kyautata aiki tsakaninka da Allah thumma ilaina turja'un sannan inda muke za ku dawo inji Allah inda muke za ku komo domin mu muku hisabi amma sauƙin abin ku da nace ku hijira idan kuka hijira wallazina amanu wa amilus salihati wanda suka yi imani suka yi ayyuka na kwarai lanubawwi annahum minal jannati ghurafa za mu saukar da su a wasu gidaje a wasu dakuna a cikin aljanna
tajri min tahtiha al-anhar wanda koran muke gudana karkashin su khalidina fiha zasu dawwama a cikin su ni'ma ajrul amilin madalla daladan masu aiki hadisi yazo ibnu abi hatim ya ruwaito shi yace haddathani abi Abu Hatim kenan qala hadathana Safwan al-Mu'adhdhin qala akhbarana al-Walid bin Muslim qala akhbarana Muawiya bin Sallam an akhihi Yazid bin Sallam an jaddihi Abi Sallam da Muawiya da dan uwan shi Yazid sun yi riwaya ga kakansu amma nan Muawiya yana yin riwaya ga dan uwan Yazid an jaddihi Abi Sallam al-Aswad قال حدثني ابو معاويه الاشعري ان ابا مالك الاشعري حدثه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثه ان في الجنه غرفا cikin aljanna akwai wasu gidaje wasu dakuna da Allah ya ce lanu bawi annahum min aljannati ghurafa akwai wasu dakuna ko wasu gidaje yura zahiruha min batiniha daga waje ana ganin ciki wa baqinuha min zahiriha daga ciki ana ganin waje a'addaha Allahu ta'ala liman at'ama at'ama Allah yayi tanadin su ga wanda ya ciyar da abinci wa aqabal kalama kuma ya kyautata magana wanda yake na sadaka abinci kuma in zai ga ya mutane zai ga ya mutane magana mai kyau wa qulul lin nasi husnan wannan shi da jama'a da yawa suka rasa cewa ka ga ya mutane magana kwari wani bakan magana gare in ka ga ya mai daya zai ga ya ma goma zai ga ya ma rawauta he farau zafi zai ga ya maka fadin magana mai kyau wal kalimatu tayyibatu sadaqa cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace al kalimatu tayyiba cikin sharhi ne na 40 hadith shine abubuwa guda biyu ne ambaton Allah subhanallahi walhamdulillah sanin ka ga ya mun mutum magana da zata yi mai dadi wani ya iya ga ya mun mutum magana da zata yi mai dadi magana zata kwantar san mai da hankali annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka raba tufafi hadisi na cikin sahih al-bukhari yasa aka raba tufafi wata riga ta rage bakaye aje mota mata ummu jamil tasa yace ummu jamil hadha sana wannan yayi miki kyau wannan tufafi sun yi kyau ko mutum kaga yasa tufafi kace kai biyar ka tayi kyau kace hullarka tayi kyau kace gemun ka yayi kyau ina jin dadi kace mashin ɗinka yayi kyau kace kai motar ka tayi kyau kuna kafi karfin abi in kace mutum abi ne yana da kyau ina jin dadi to shine an aje aljanna ga masu fadi irin wannan magana wa aqabal kalam da mai fadin magana mai dadi wanda imama magana hankalinka zai kwanta ranka zai yi sanyi magana harshe yana iya sa ayyaki harshe yana iya kisa yana iya ga mu mutum wani magana ya suke ya mutu harshe yana iya ga mu mutum waje magana bayan ya yanke rai ne gaba daya ya yanke tsammani ka koma dawo mai da rayuwa ka koma dawo mai da jin dadin rayuwa harshe yana iya sa ka ga mu mutum wata magana ya tashi wani aiki wanda da har ya ce shi wallahi bai koma aiki kaza shi wallahi ya bar university tunda aka samu mai kayi over guda kaza in ka ga mai magana muna taduwa da su ka ga mai magana ta kwarai ka kunta same da hankali sai ya ci gaba sai ya gama sai ka gane da kakiyan YS yana ta selfie ya mance da shi ne ya ce wallahi ya bar university nan gaba daya wani mutum zai ce ya bar aiki kaza ya bar neman abinci ya bar kaza ya samu wani wanda ya iya magana mai dadi ya tsawata mai abin ya nuna mai kyawun abin sai ya shiga dan shi Laraba in za a je yaki cikin abin da ake za a tada wani mutum da ya iya magana ya ce nuna musu kaza ya ce kirari ya yi ta kaza ya yi ta kaza sai kasance sai su shiga inda sun san kashe su za a yi amma saboda dadin baki don haka aljanna an aje ta ne ga wanda yake magana mai kyau magana mai dadi ba wanda zai kirari ba ya sa mutum yayi abin da yake haramun ne kun ga ku ɗan dambe kirari ake musu ko sai ai maka kirari kawai a jefa ka akai ka a baro ba irin wannan ba ba motivational speaker ba wanda zai saka ka je ka fada ba abinda baka iya yi ba irin wannan ba wani idan ya sauri motivational speaker yayi sai ga duniya ya dauka masallacin ga ya azaka kai ne ba irin wannan ba da za a gaya maka ƙarya a'a mutumin da zai zo da ya gaya maka magana mai dadi ya gaya maka abinda zaka ji dadi kuma gaskiya ne gaskiyar ya kawata maka ita ta wata hanya da inda ba ta haka ka kawata maka ita ba za ka iya shiga ba to wa'annan masu irin wannan aiki su Allah ya yi mutane da irin wa'annan gidajen aljanna wata ba as-salata was-siyama kuma wanda ya bi sallah da sallah ya bi azumi da azumi bayan ramadan ya ƙara yayi 6 shawwal bayan ya gama sallar isha'i ya bi ta da sallar tarawih bayan yayi sallar azhar ya bi ta da nafila shine wata ba as-salata was-siyam ya bi sallah bayan sallah ya bi azumi bayan azumi wa qama bil-laili wan-nasu niyam yayi ya tsayu da daddare mutane na facci yayi sallah to irin wa'annan su aka aje mai irin wa'annan guraf da Allah ya ce lanubawi annahum min al-jannati gurafa za mu saka su a cikin wasu dakuna wasu gidaje a cikin aljanna wanda tajri min tahtiha al-anhar wanda koran muke gudana kasan su khalidina fiha za su dawwama cikin su ni'ma ajrul amilina madalla daladan masu aiki ku da aka ce ku yi hijira kuka yi hijira
wannan aikin da kuka yi to ba zai taba tozalta ba. Hijira tana cikin abin da duk abin da kai bayan hijira to hijiran nan ba za ta tafiyar da ita shi. Duk sakon Allah da mutum in ya hijira daga Makka zuwa Madina to ba zai yi hasarar hijira ba. Don shi lokacin da Mr. yayi mana na Aisha kazafi sai da Abubakar yace wallahi ban koma ba shi komai. Sai Allah ya ce mai wala ya atali ulul fadli minkum wasati an yu'ti وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ مِسْنَا يَا يَادَ قَزَفِنْ دَا أَكَ وَنَا عَائِشَة النَّبِي يَسَا أَكَ مَيْ بُلَالَا yayi laifi ba bai laifi ba. Wannan ayat tana cikin ayat da take yin bulala ga masu suka sahabbai wanda zai ce sahabi kaza yayi laifi kaza. Eh akwai wanda suka yi laifi cikinsu akwai Mista yayin yaya ta kazafin da aka wana na Aisha annabi ya mai buloli an sa mai buloli 80 an sa mai kaza amma sai na Abubakar ya ce daga yau ban koma ba shi komai dama ni ka taimaka mai ban kuma ba shi da yawa ya ta kazafe. Sai Allah ya ce wala ya atali ulul fadli minkum wasati masu falala cikin ku da yalwa kar su koma rantsuwa an yutu ulul qurba wal yatama wal masakina an yutu ulul qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah kar su koma rantsuwa ba za su ba ƴan uwan su ba shine misda wal masakina da kuma miskinai ai misalin nan miskini ne wal muhajirina fi sabilillah. Bayan ya wana na Aisha ya azhin na Aisha sai Allah ya kira shi wanda yayi hijira saboda dauka kalmar Allah. Saboda haka duk wanda yayi hijira saboda dauka kalmar Allah yayi hijira daga Makka zuwa Madina duk abinda yayi bayan hijiran nan baya roshe hijiran nan. Haka wanda yayi yakin Badar annabi sallallahu alaihi wasallam yace la tadri la Allah qala ala ahli badrin fa qala amalu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Lokacin da Mista bin wani lokacin da Khadib bin Abi Balta'a ya tona asirin annabi sallallahu alaihi wa sallam sayyidina Umar yace ya rasulullah ban in guji kai ne in dabe mai kai ya rasulullah. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam yace ya kai Umar baka sani ba Allah ya yi leƙa ga zukatan wanda suka yi yakin Badar yace duk abin da ku ga dama ku yi na gafarta mu. Mutanen da mutumin da ya yakin Badar wanda Allah ya ce duk abin da ka ga dama kai na gafarta ma mutumin da ya yi hijira da duk abin da ya bata roshewa shi wanda bai yi hijira ba bai yakin Badar ba ke zuwa ya ce ya kama shi da laifi kaza ya kama shi da laifi kaza ya kama shi da laifi kaza ka san a wannan akwai aiki na rashin hankali da rashin lura. Don haka sai Allah ya ce fa ni'ma ajrul amilina madalla da aiki madalla da lada ta waɗanda suka yi aiki wanda sune wanda suka hijira fi sabilillahi alladhina sabaru wanda suka yi hakuri da cutarwar da mutanen Makka suka yi musu wa ala rabbihim yatawakkalun kuma suka kasance ga ubangijin su suke dogara wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyahum وهو السميع العليم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. Sai Allah ce wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. Idan kuna jin tsoro in kuka yi hijira ne daga Makka zuwa Madina kun bar kasuwancin ku da kuke kun bar gidajen ku kun bar inda kuka saba sana'a kun bar wasu gonakin ku wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha. Ai da yawa cikin halittun Allah dabbobi wanda Allah ya halitta na mutane da aljannu da kwari wanda yake ba ita ke mallaka arzikinta ba duk mutumin da kuka gani ba shi ke mallaka arzikinta ba. Allahu yarzuquha wa iyyakum Allah ke azzata wa'annan dabbobi shike azzata ku. Don haka in kuna jin tsoron ku ban Makka ne domin kuna da shaguna domin kuna da gonaki domin kuna da inda kuke aiki domin arziki kuke wa kada ku damu Allah zai azzata ku. Kun ga wannan cikakken alƙawari ne na Allah zai azzata su. Da suka yi hijira suka koma Madina sai suka kasance cikin su aka samu masu kuɗin da ba a taɓa samun su a Makka ba a taɓa samun su a Madina ba.
cikin su aka samu su Abraham bin Auf, cikin muhajirin ne wanda kudin su ba a taba samun su ba a Makka, ba a taba samun su a Madina ba. Cikin su aka samu Sayyidina Abubakar Arziki shi ya ƙara yalwata, su Sayyidina Umar wanda yake a Madina ba a san suna da kudi ba, da suka je Madina sai Allah ya yalwata musu don shi kai abinda Allah ya ce kai, kakkaji tsoron talauci, kakkaji tsoron talauci. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Ba mu tambaye ka arziki, mu za mu azzita, kai dai ka tsaye da sallah. Kakka ji tsoron ruhi shago, kwastomomi na zuwa ka je sallah. Wani na ji tsoro ran juma'a ya ruhi shago ne wai sai ya bar wani yaro ciki, to kaga ba ai komai ba. Yaron ka koya mai yaba zuwa masallacin juma'a, kai ka je sallar juma'a ka koya ma yaro kai ya je masallacin juma'a, kaga wan mai nasuwa nawa ya samu, kaga komai ba tashi da shi ba. Don haka kakka ji tsoro wai, sannan duk kasuwancin da za a yi lokacin ake sallar juma'a shi ma haramun ne. Don haka har yanzu dai kana ta dubara ka rufe wannan kofar, ka bude wannan kofa. Duk abinda Allah ya ce kai, kaje kai, kakka ji tsoron arziki. Da Allah ya yi wa mutanen Makka musulmi cikin su magana hijira, sai ce wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, ai da yawa cikin dabbobi da kuke gani, duk dabbobin da kuke gani babu wanda ta mallaki arzikinta. Allahu yarzuquha, Allah ke azzita ta wa iyyakum da ku. Wa huwa as-sami'ul 'alim, kuma shi Allah mai ji ne, kuma Allah masani ne. Saboda haka in Allah ya ce ayi, ko annabi sun san ya ce ayi abu, to ba a jin tsoron fadawa ake ayi. Arziki ga hannun Allah yake, shi yake azzitawa. Duk wanda yake gani yadda Allah yake azzitawa ya san wani iko ne na Allah. Mutanen da suka fi kowa kuɗi ba suka fi kowa certificate ba, ba suka fi kowa iya magana ba, ba suka fi kowa ƙarfin jiki ba, ba suka fi kowa dabara ba, sai kaga wani kana ganin kafi shi komai, kuma Allah ya ɗauki arzikin ya bashi, kai kuma ya baka da dabarar ka, sai dai ka yi mai aiki ya biya ka, ko kuma ka lallashe shi ya baka. Don haka arziki na Allah ne. In za a neman aya, kun ga wannan aya, wannan sura ta yi ta nuna muna cewa fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki inda Allah. Ga yi nan tana nuna muna wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah ga hannun Allah arziki yake. Mai neman arziki ga Allah yake neman arziki. Allah ya ce wa huwa as-sami'ul 'alim, lalle Allah shine mai ji, Allah shine mai ilimi. Sai Allah ya koma kuma yanzu ga mushrikan Makka bayan an gama da mu'minai. Sai Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda, in ka tambaye wa'annan mushrikan Makka waye halicci sama waye halicci ƙasa, dama su da irin wannan kawai ake kafa musu hujja, su ba su da littafi. Don shi cikin mutanen Makka ba taba ji an ce mallamin su ba. Amma da an koma Madina za a ce mallamin Yahudawa. Abdullah ibn Salam yana cikin mallaman su, wani yana cikin mallaman su, da wanda suka imani da wanda ba su imani ba. Su mushrikan Makka babu mallami babu dalibi, kowa ilimi ne daidai yake kawai. Iyaka ku daga yana ganin sama da ita aka kawo mai hujja, kun soce kai ƙasa yana ganin ƙasa da ita ake kafa mai hujja. Da aka ce wala isa altahu mun khalaqa samawati wal arda, in ka tabbai su waye halicci sama da ƙasa. Wa sakhara ash-shamsa wal qamara, waye sawwake rana da wata suke tafiya. La yaquluna Allah, za su ce Allah. Fa anna yufakun, to ta yaya ake jaye muku hankali daga Allah, tunda shi ya halicci sama shi ya halicci ƙasa, ku zo ku yi imani da shi. Sai Allah ya dawo da Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi, فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. Sai Allah ya ce musu Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi, har yanzu dai Allah ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama cikin bayi ne. Kun ga bai ce ga wanda yake so ba, manya sha'u ba wanda yake so, mai wanda ya ga dama. Don haka in Allah ya ga dama sai ya ba kafiri, in Allah ya ga dama sai ya ba fasiki, in Allah ya ga dama sai ya ba wanda ya ga dama na ƙwarai ko mugu. In Allah ya baka duniya ba sheke mun yana son ka ba. Don shi ya ce Allahu yafsudu rizqa, sai ce liman yasha'u, bai ce liman yuhibbu ba. Ga wanda ya ga dama min ibadihi na bayi ne, wa yaqdiru lahu, kuma Allah shike kuntunta tama wanda ya ga dama cikin bayi ne, ganin dama ne ba Allah yana kiyayya da shi bane. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, lalle Allah masani ne ga dukkanin komai. Allah ya san wanda ya yalwata ma, Allah ya san wanda ya kuntata ma, Allah ya san me yasa ya yalwata ma wane, Allah ya san me yasa ya kuntata ma wane. Sai Allah ya ce wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an, idan ka tambaye su waye saukar da ruwa daga sama.
fa'ahya bihi al-ardha min ba'di mawtiha. Allah ya rayar da ƙasa bayan ta mutu. La yaquluna Allah, za su ce Allah yayi haka. Bayan Allah ya kawo magana arziki, sai ya kawo magana saukar da ruwa, domin saukar da ruwa yana ɗaya daga cikin inda ake samun arziki. Idan ruwa suka sauka aka yi noma, sai arziki ya fito, sai abinci ya fito. Sannan kuma kamar yadda ya kafa musu hujja da wanda ya halicci sama da wanda ya halicci ƙasa, haka aka kafa musu hujja da wanda ya saukar da ruwan sama. Duk waɗannan ayyuka ne da ake gani da ido, ayyuka ne da ake ji da kunne, ayyuka ne da ake gani, ake ji, ake tabawa da gabbai. Kowa ya san su, kowa yana ganin su. Ba buƙatar wani ya ce ba a ruwa, ba buƙatar wani ya ce ba a fidda tsiro, babu wani buƙatar ya ce babu sama babu ƙasa. Kowa ya san su. To kasancewa su mushrikai ne, jahilai ne, ba su da wani ilimi, ba su da wani littafi. Da irin wannan ake buga musu misali. Wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an, in ka tambaye su waye saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha min ba'di mawtiha, ya rayar da ƙasa bayan ta mutu, la yaquluna Allah, za su ce Allah yayi haka. Qulil hamdulillah, kace alhamdulillah. Kun kama kanku, kun gane shi ya kamata a bauta ma. Sannan wasu malamai suka ce qulil hamdulillah, kace alhamdulillah. Da'awar Makka ta kammala, an yi kafa musu hujjoji, an yi basu misallai, an yi faɗa musu ayoyi, an yi lallashin su, an yi musu a hankali, an yi musu masna wa furada ɗaya ɗaya biyu biyu, annabi ya bi su gidajensu. Don haka kace kai alhamdulillah, abinda aka aiko ka kai kayi. Zaman ka na Makka ya kawo ƙarshe, yanzu magana hijira ake. Bal aktharuhum la yaqilun, sai dai mafi yawan su ba su hankalta, ba su gane misallan da ake ba su. Misallai ne na hankali ake buga musu, amma sun kasa ganewa su bauta ma Allah shi kadai. Sai Allah ya ce ni wa ma hadhihil hayatud dunya illa lahu wa la'ib wa inna ad-daral akhirata lahiyal hayawan لو كانوا يعلمون فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم Ayyib, sai Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahawun wa la'ibun, wannan rayuwar ta duniya ba komai bace sai lahawu da wasa, lahawu da la'ibu. Lahawu da la'ibu duk ana fassara su wasa, abinda amma abinda an lahawu abinda ke shagaltar da kai daga aikin kwarai. Idan ana sallah, yanzu idan ana kwallo, lokacin sallar magariba bai yi ba, sunanta la'ibun. Da an yi kiran magariba ta koma lahawun, ta koma wani abu da ya ɗauke maka hankali daga abinda Allah, daga abinda Allah ya wajabta. Don haka rayuwar duniya ba komai bace illa lahawun, abinda zai ɗauke maka zuciya, ya ɗauke maka hankali daga abinda ya kamata ka yi na kwarai, sai ka yi wannan. Wannan ko ba na ibada ba, ko kai kanka kana sanin wata ran sai ka kwanta kana ta jin inuwa ga wasu ayyuka da ya kamata ka yi, abinda Bahaushe ke ce mahutun jaki, ko da kaya bisa kai. Ga abubuwan da ya kamata ka yi na kwarai na ci gaba, sai ka share inuwa, ku yi ta hira. To wannan firar da kuka yi ta ce lahawun, wani abu ne da ya jaye muku hankali, wani abu ne da ya ɗauke ku ga abinda ya kamata ku yi na kwarai. Wala ibun, da kuma wasa, wannan wadda ake yi ta a yi wasa domin a yanke lokaci, a yi wasa domin a samu nishaɗi. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan, gida na lahira shi ne rayuwa ta kwarai, shi ne rayuwa mai tsar da musulmi, shi ne rayuwa mai tsar da wanda ya bi Allah. Hayawan, Allah bai ce hayat ba, sai ce hayawan. Hayawan shi ne rayuwa ta dindindin, rayuwa ta wadda za a dawwama. Baka in daɗi aka samu za a dawwama ciki, Allah ya sa mu cikin masu jin daɗi. In rashin daɗi aka samu, to wasu za su dawwama ciki, wasu kuma za su yi wani ɗan lokaci, sannan Allah ya fidda su ya mai su cikin jin daɗi. Amma dai ita ce alhayawan, ita ce rayuwa ta dindindin, ita ce rayuwa mai dawwama, ita ce rayuwa mai samun fa'ida. Lau kanu ya'lamuna, da sun kasance sun sani. Sai Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki, idan mushrikan Makka suka hau jirgin ruwa, suna cikin jirgin ruwa, da'aw Allah mukhlisina lahu dina, sai su kira Allah shi kadai, suna tsakake mai, suna tsarkake mai bauta, suna kiran shi shi kadai, ba su kiran mushrikansu, ba su kiran gumakansu, ba su kiran abin shirkansu. In suka shiga cikin jirgin ruwa, cikin jirgin ruwa ya tangal tangal, sai su kira Allah shi kadai. Falamma najjahum ila albari, in Allah ya tsar da su zuwa tudu, idza hum yushrikuna, sai su dinga shirka, suna hada shi da wani.
Ibn Ishaq ya fidda wata kissa mai ban mamaki cikin siyar din shi. Yace lokacin da aka zo fatahu Makka, yace lamma fataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata, lokacin da Annabi sasa ya zo ya bude Makka, wa dhahaba faran minha, sai Ikrima dan Abu Jahal yace Ibn Ishaq ya rawaito ne an Ikrima bin Abi Jahal, daga Ikrima dan Abu Jahali, Ikrima dan Abu Jahali har Annabi ya bude Makka bai musulunta ba. Don haka ya san in yadda ya wahal da Annabi da shi da baban shi Abu Jahali, ai ga an kashi baban shi tun yakin Badar shekara 6 da suka wuce kafin a fitar Makka. Sai shi Ikrima sai ya tsere, yaji Annabi ya zo sai ya tsere ya baggari, dhahaba faran falam minha, sai ya tafi yana gudu daga Makka, ya fita ya tsere. Falam ma rakiba fil bahri, lokacin da ya hau teku ya hau jirgin ruwa, li yadhhaba ila al habasha, yana son ya tsere ya je zuwa Habasha. Iqrabat bihi musafina, sai jirgin ruwa sai ya kada da su. Faqala ahluha, sai mutanen da a cikin jirgin suka ce, ya qaumi akhlisu li rabbikum du'a, ya ku mutane ku yi ikhlasa addu'a, ku kira ubangijin ku shi kadai. Fa innahu la yunjiha huna illa huwa, ni wannan halin da aka shiga ba mai iya tsaisar da ku sai shi. Faqala Ikrimatu, sai Ikrima dan Abu Jahal ya ce, wallahi la in kana la yanji fil bahri ghayruhu, wallahi in dai babu mai iya tsarsasuwa ya shiga ruwa sai shi Allah. Fa innahu la yunji fil bahri aidan ghayruhu, to babu mai tsarsasuwa bisa tudu sai shi. Allahumma laka alayya ahadun, ya Allah na yi maka alƙawari, la in kharashtu, idan na fita cikin wannan jirgin ruwan, la azhabanna, zan tafi, wala adanna yadi fi yadi Muhammadin, zan sa hannuna cikin hannun Annabi Muhammadu, wa wala ajidannahu raufan rahiman, na san in ni tafi zan same shi mai tausayi mai rahama. Fa kana kadhalika, kuma haka ta kasance. Kaga shi abin ya kasance wa'azi gare shi, yaga an shiga cikin jirgin ruwa ya fara cangal cangal, mutanen mushrikai wani sun ce, ya jama'a yanzu mu ce ya Allah shi kadai ka iya tsarsasuwa irin nan, Lata da Uzza irin nan ba su amfani. Sai ya hankali ya ce, to in dai haka ne, to ni wallahi in babu mai iya tsarsar da ni a cikin ruwa, to ko cikin tudu ma babu mai tsarsuwa sai shi. Don haka ya Allah, idan ka tsarsar da ni daga nan, na yi maka alƙawari zan je inda Annabi Muhammadu, kuma in yi mai mubaya'a. Kuma haka aka yi, ya je aka gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga yanan tafe yana son ya musulunta, saboda halin kwarai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda karamci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce masa, bai dai la yati yannakum ikrimata, ya atikum ikrimatu musliman fala tasubbu abahu, cha ga Ikrima dan Abu Jahal ne zai zo ya musulunta, kar ku zagi baba ne Abu Jahal, saboda ku zagi baba ne zai ji haushi, zai ji babu dadi. Kaga wannan dai na karanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da halin kwarai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana nuna mana abinda ayat ta nuna muna, cewa idan mushrikai suka hau cikin jirgin ruwa sai su kira Allah shi kadai, suna tsarkake bauta gare shi. Falamma najjahum ilal barri, idan Allah ya tsarsar da su zuwa tudu, idahum yushrikuna, sai su dinga hada shi da wani wajen bauta, liyakfuru bima atainahum, domin su kafirce mu baiwar da muka ba su, abinda muka yi musu, abubuwan da muka ba su, waliyatamattau, kuma domin su ji wani dan dadi na lokaci kadan a cikin tudun, fasawfa ya'lamuna, da sannu za su sani. Sai ayoyi na ƙarshe, awalam yaro anna ja'alna ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاء أليس في جهنم مثوى للكافرين والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. الله يجعل أولم يروا أن جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم. Yanzu mutanen Makka ba su ga mun sanya musu harami, masallacin Makka, garin Makka ba muka sanya musu amintaccen gari. Wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, gaya ana ta kidnapping, ana satan mutane gefen su. Wannan yana nuna cewa ni'ima ta aminci babban ni'ima ce,
jiya da Allah ke goranta ma mutanen Makka ikhtitaf shine kidnapping yadda ana satan mutane gefen Makka su ba a satan mutane a cikin Makka duk a wancan lokacin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ni'ima ta aminci kun ga yadda take a wancan lokacin haka take har yanzu don shi in Allah zai ce su bauta mai sai ya ce ila fi quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf ila fihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadzal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf kaga in Allah ce fali abudu rabb hadzal bayt subauta ma ubangijin wannan daki me yasa za a bauta ma Allah sai ya ce allazi aqamahum min ju'in shine wanda ya ciyar da su suna jin yunwa ya ba su abinci wa amanahum min khawf kuma ya amintar da su daga tsoron da suke ji aminci daga tsoro da samun abinci daga yunwa su ne manyan manyan ni'imomi wanda yake babu wata ni'ima da takai su bancin imani da lahiya to babu ni'imar takai ta abinci da kuma ni'imar zama lafiya da kwanciyar hankali don haka ya Allah muna tawassul da sunayenka da sifofinka ya Allah kai muke bauta ma ya Allah kai muke wa azumi ya Allah ka amintar da mu ya Allah ka sa a basatan mutane a kasar mu zama ba a satan mutane babban ni'ima ce wanda yake Allah yake goranta ma mutane awalam yarau anna ja'alna haraman aminan shin basu ga mun sanya musu harami amintacce ba wayu takhaffafu nasu min hawlihim ana satan mutane a gefen su ko ina kidnapping aka gefen su afa bil batil yu'minuna shin yanzu da ƙarya za su imani da guma kansu wa bi ni'matillahi yakfurun kuma su kafirce ma ni'imar Allah don haka wannan nuna ni'imar Allah babba a zamanin a garin ku ba a kidnapping idan ana kidnapping ana satan mutane a garin ku kuna cikin masifa babba kuna cikin bala'i babba don haka irin wannan satan mutane da ake yi Allah yake ce mutanen Makka ku bauta min don ku kuna zaman ku lafiya ba a satan ku Allah yake ce ma a gaya mutanen Makka kuna zaman lafiya nayi in mine muku gori nayi muku baiwa kaza shugabannin Najeriya ba su da abin da za su gaya ma ƴan Najeriya yanzu cewa ku yi muna kaza saboda kaza saboda me saboda ga ya ba mu cikin kwanciyar hankali da aminci na cewa ba a satan mutane ya kamata shugabanni su yi kokari duk yadda suke yi ya kasance ba mu taba jan'a saci ƴaƴan su ba su zan kowa matsayin ƴaƴan su yake kowa amana ce gare su don haka a taimaka ma jami'an tsaro a ba su duk abin da suke bukata a ƙara yawan su a aika su inda ake sace-sace mutane nan domin mutane su samu aminci yana cikin abin da an wajibin mutane akan shugabannin su su samu musu aminci su samu musu tsaro in ya kasance shugabanni su dai ka ba kansu tsaro to wayannan shugabannin ba su kyauta ba annabi sallallahu alaihi wa sallam ya anje yaki aka dawo yayi gaba shi kadai yayo baya shi kadai yana jibin cikin mutane ne wa annan wa abbainan wa adda matsala ya taimaka mai amma ya kasance daga kai sai ƴaƴanka ake ta karewa ake ta wa convoy sauran talakawan da suka zabe ka sauran talakawan da suke maka addu'a sauran talakawan da hakkin su yake gare ka ba haka ake ba to akwai matsala jaruntaccen shugaba shine mai tsayawa tare da mutane ne mai tsayawa in musiba ta same su tare idan wani bala'i zai aukawa ya auka musu tare baka muna kira ga shugabannin Najeriya su ƙara jin tsoron Allah su ƙara bisa ga abin da suke yi na a tabbatar da an samu tsaro ba zai yiwu ya kasance gwamnati da mutane ne kai ake ba tsaro ba shugaba kasa da mutane ne kai ake ba tsaro ba minister da mutane ne kai ake ba tsaro wa wannan ba daidai bane abinda an wajibi a ba talakawa tsaro a ba jama'a gari tsaro a ba waɗanda ake shugabanci tsaro muna roƙon Allah ya ƙara taimaka muku wajen ba su tsaro ya ƙara taimaka muku wajen samar da tsaro ku san cewa sai Allah ya tambaye ku game da matsalar tsaro ya ka ji babu tsaro to sai Allah ya tambaye ku ku sauke nauyin da Allah ya aza muku ba awalam yarau anna ja'alna haraman aminan shin basu ga mun sanya harami Makka ba amintacce wayu takhaffafu an-nasu min hawlihim ana yi satan mutane a gefen su wannan wata babba aya ce ga shugabannin Najeriya da mabiya na Najeriya mu gyara mu bi Allah mu yi addu'a sannan mu tashi tsaye mu yi sababi a yi addu'a sannan a sa sababi da ake an sa addu'a saboda shi sai ya kasance cewa an samu tsaro afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun sai Allah ya ce man aflaba mimman iftara ala allahi kadhiba wa yafi kowa zalunci akan wanda ya kekeye ƙarya akan Allah wanda ya yi ma Allah ƙarya aw kadzaba bil haqqi lamma ja'ahu ko ya ƙaryata gaskiya lokacin da ta zo mai shi ke kira ƙarya ya ce Allah ya ce kaza Allah ya ce mu bauta ma waɗannan gumakan domin su kai bauta gare shi ko kuma a'a da gaskiya ta zo mai ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙaryata ya ce ba haka bane sai Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwal lil kafirina shin matabbata mazauna ba ta kasance a jahannama ga kafirai ba in kuka ƙaryata abinda aka zo muku da shi na gaskiya ko kuka kekeye ƙarya
kuka laka ma Allah to jahannama ce zata kasance matabbata gare ku kuma mazauni don haka wannan yanzu ba da mushrikan makka ba musulmin da annan yanzu kakka yadda ai maka fatawa ka ansa baka sani ba akwai mutanen da suke jin kunya duk aka tambaye su sai sun ansa to wannan shine Allah ya ce wa man ablam mimman yatara ala Allah kariban wa yafi zalunci akan wanda yake kirkarya ma Allah in aka tambaye ka ka fadi baka sani ba to ka kirkaran ma Allah ƙarya domin Allah ai addada mai yace wannan halas ne wannan haramun ne wa halallahu albay'a wa harrama arriba Allah ai addada mai yace kaza halas ne kaza haram ne don shi yace ya halatta ciniki ya haramta riba wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hada halalun wa hada haramun litaftaru ala Allah alkadhiba duk inda kaji an ce abu kaza haramun ne ko abu kaza halas ne to Allah ne yace shi addada mai yace kai in kace kakka yadda ka fadi sai kana da hujja daga Allah Allah yace ka fadi na shi ibnu qayyim ya littafi sa mai ilahul muwaqqi'ina ar-rabbil alamin jawo hankalin masu sa hannu a madadin ubangijin talikai duk wanda aka tambaya me hukuncin kaza yace hukuncin kaza shine ai kaza to abinda yace yace Allah yace ai kaza me hukuncin wanda rakta al-fajr ta kubce ma bayan sallar asuba zai kace yayi ta bayan sallar asuba baka da incin kace ai sallah me dalilin ka annabi yace ai to haka kaga shari'a tace ai kana damar ka fadi amma in baka da hujjar da zaka fadi to baka isa ka bada fatawa ba don me don kai ka kirkarya ka azama Allah kuma wanda yake kirkarya azama Allah sakamako mun shine wutar jahannama sai Allah yace wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wayanda suka yi jihadi hanyar mu zaku je Madina a fara yakin Badar a zo a yakin Uhud a zo a yi ghazwatul azab a zo a yi fitahu makka a zo a je sulhu hudaybiya a zo a yi fitahu makka a zo a je tabuka za a yi ta yakuna in kuka je Madina wallazina jahadu fina wanda suka yi jihadi a hanyar mu lanahdiyannahum subulana za mu shiryar da su hanyoyin mu kuma yana dauka wallazina jahadu fina wanda suka yi kokari a hanyar mu wanda suka yi kokari a hanyar Allah wanda suka yi kokari suka yi abinda Allah ya ce ai suka dage to Allah zai shiryar da su hanyoyi ne wa inna Allaha la ma'al muhsinina Allah yana tare da masu kyautata aiki duk abinda zaka yi ka kyautata Allah yana so don shi wasu malamai suka fassara wallazina jahadu fina wanda suka yi kokari hanyar mu koda abin halas ne koda wajen neman abinci ne ya dage ya fita ya dawo man talaba wajadda wajada ala bijiddillahi jaddin kullu majdi dukkanin dokaka ana samun ta da kokari ne ba ta cewa wani ne kakana ba don haka kokari shine wallazina jahadu fina wanda ya dage ta hanyar mu ya dage ya karatu lanahdiyannahum subulana zamu shiryar da shi hanyar mu ta karatu karatu in kai kadan sai Allah ya buda maka albarka ka samu da yawa neman kasuwanci in ka fita ka ji dage don Allah kake fita ka sa ikhlasi ka tafi kan neimanan ka tafi kan neimacin sai Allah ya shiryar da kai hanyoyi sai kasance kana zaune za ka gane abu kaza ko an kawo shi bai yi abu kaza an kawo shi shi kai sai Allah ya ce wajen neman arziki da wajen bauta da wajen ibada da wajen jihadi wa inna Allaha la ma'al muhsinina Allah yana son masu kyautatawa shi ko da yaushe Allah yana son masu kyautata aiki kowanne irin aiki ne na karanta muku hadisin da Imam al-Baihaqi ya rubuta cikin Shu'abul Iman wanda Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta cewa ana gina kabari ake gina sai annabi ya zauna yana cewa ku gyara nan hatta wannan nasu annahu sunna har mutane suka yi tsammani sunna ne in za a gina kabari a gina mai kyau a gina wanda yafi kowa kyau thumma maltafata ilaihim faqala sai annabi ya juyo ya dibe su yace musu amma inna hadha la yanfa'ul mayyita wala yadhurru amma wannan wai kabari yayi kyau to baya amfanin mamaci baya cuta mai duk inda aka sashi da aiki ne zai shiga walakin Allah yuhibbu min ahadikum idha amila amala ay yuskidahu sai dai Allah yana son ɗayan ku idan ya aikata aiki ya kyautata aikin hatta gina kabari ana so in za kai ka gina kabari mai kyau komai inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla fa idha dhabhtum fa ahsinu al-dhibha annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya rubuta kyautatawa ga dukkan komai idan zaku kashe abu da aka ce a kashe kunama ne maciji ne tarmani ne ku kyautata kashe shi idan zaku yanka ku kyautata yankawa idan zaku yanki abu da aka ce a yanka ku kyautata yankawa baka duk abin da kake naka yafi kyawo to Allah yana son wannan kana da lada koda abu halas ne don suka ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wanda suka yi kokari a hanyar mu koda na halas ne to Allah zai shirya su hanyoyin shi sai ya ce wa inna Allaha la ma'al muhsinina Allah yana tare da masu kyautata aiki na kyautata aiki in tela kake kada ka bari azumin nan ya kare wasu na kuka da kai ba kyautata aiki ba kyautata aiki shine ka sallami kowa
in mai sai da abinci kake ka cika mudu ka kyautata mauni shine ka ka kyautata aiki in mai wankin hulla kake kaka bayya kai maka wankin hullan mutun da zai je idi ya sai idi ya kasance bai samu hulla ce ba in kai haka ba kyautata aiki ba in mai keke na pep kake ka kyautata aikin ka cikin azumi ka kyautata aikin ka a rayuwarka in mai kabu kake ka kyautata aikin ka in mai sai da shadda kake kakka tauye mauni kakka tauye mudu in mai sai da abinci kake kakka tauye mauni in kai haka ka kyautata kuma Allah yana tare da kai wa inna Allah la ma'al musinin muna roƙon Allah ya bamu ikon kyautata ayyukan mu kuma Allah ya kasance tare da mu abinda muka faɗi daidai Allah ya bamu lada kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu ya shafe shi cikin littafan mu Malam Hassan da muke tare da shi anan ko da yaushe wanda shine shugaban committee tafsirin nan kuma shefi kowa kai da kawo da kokari ne ga tafsiri da dukkan cikakken da muke sun tabbata to akwai yaya ne da ya rasu muna roƙon Allah ya ji kanka yayan nashi Allah ya sa ya huta da yayan shi da kanin yayan shi dukkanin su kai hadarin mota kuma duk su biyu suka rasu muna roƙo cikin azumin nan suna dauki da azumi ne su kai wannan Allah ya karbi bakuncin su Allah ya karbe su cikin shuhada ya kasance sun yi shahada abinda suka bari Allah ya mamaye Allah ya jibinci abinda suka bari Allah ya tara mu da su Darus Salam su kuma su Malam Hassan Allah ya basu hakuri don haka wanda ya hadu da shi sai mai gaisuwa Annabi sai ya ce man azza musaban falahu mithlu ajrihi duk wanda yayi ma wanda ya samu musiba ta aziya yana da irin ladar shi wallahu ta'ala alam dai السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما لم نرى كنا. ما لم نيني. ما لم نيني لكي تراوي دركة أهله. سنة سلم. ما لم إن هي هذه شبه إذا وتري لمسلم هي أولى. Ayyab daga cikin yadda ake sallar dare daga cikin yadda ake sallar dare akwai da ya fadi cewa raka'a hudu akwai wasu malamai ɗan kadan da suka tafi akan haka cewa ana raka'a hudu a sallami a raka'a hudu a sallami duk da dai kauli ne wanda bai da karfi ya samu asali ga hadisi na Aisha yusalli arba'a la tas'al an tulihinna wa husnihinna yana sallar raka'a hudu kakka tambaye da yake kyautata su da yake tsawaita su sai wasu suka fahimci cewa hudu ne yake sanan ya sallame wanda yake Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen ya ce babu dalili da ke nuna haka kawai an nuna yana raka'a hudu ne ya ake gane yadda yake yin su ya fassara yace salatul layli mathna mathna sallar dan raka'a biyu ake yi don haka in ana sallar tarawih aka dinga raka'a biyu sannan a sallame wannan yafi bi ijma'il ulama wannan duk malamai sun tafi akan wannan kuma wannan shi yake tafiya da dukkan hadisan wanda ya tafi ya raka'a hudu ya sallame lalle akwai wasu malamai shi ma ba a yi mai inkari akwai wasu malamai duk da kauli ne wanda bai da karfi da suka tafi akan haka yusalli arba'an la tas'al an qulihinna wa usnihinna thumma yusalli arba'an la tas'al an qulihinna wa usnihinna mutum yana iya hade raka'a raka'awi uku ya musu tahiyya daya idan aka hada raka'awi uku na shafa'i da wuturi aka sallame a karshe to ba a zaman tahiyya tsakanin su in raka'a daya a tashi a kawo ta biyu a tashi a kawo ta uku ba a zaman tahiyya hakan yana halatta wallahu ta'ala wannan sai assalamu alaikum warahmatullah malam mace ce ke yin family planning tana shan pills malam akwai pills din da idan ta yi speaking ba za ta yi al'ada ba malam ko ya halatta ta yi skidin a watan ramadan domin ta samu kudin ramadan malamai sun ba da fatawar cewa idan akwai wasu ƙwayoyi da ake sha su hana mace jini ya zo mata idan likitoci sun tabbatar da ba su cutarwa yana halatta don haka sai ta yi azumin watan ramadan cikakke saboda wani uzuri da take ganin tana da shi haka take so ta yi wannan ya samu asali ga dawafi ne an zo dawaful waba wa tawaful wada aikin hajji tana jirgi na uku gobe jirgin su zai tashi har yanzu tana haila to yana halatta ta sha wani magani ne zai tsaye da haila ko ta ji tsoron haila ta yazo duk malamai sun bada fatawa kamar lajinar da'ima kamar Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani to yana halatta ta sha wa'annan magungunan da za su iya tsaida hailarta in an tabbatar da cewa ba su cutar da ita saboda me saboda al-hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama hukunci na tabbata tare da illa ta ne in an same ta in ba same ta ba idan babu jini babu haila baka tana iya azumi idan babu jini babu haila tana iya dawafin dakin Allah baka in dai jinin bai zo ba to tana da incin ta yi azumi kuma ya wajaba gare ta ma ta yi azumi kuma tana iya dawafin dakin Allah idan jinin ya zo ne ba za ta yi ba wallahu ta'ala subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi